Yau assalamu alaikum. Abin da ya shafi wannan fim mai suna Ranar Sati. So fim ne wanda kamfanin Algaita suka kawo muku shi. Ga wanda suke da buƙatar wannan fim za ku iya min magana ta kan Telegram ko kuma ku kira ni domin ku ji ƙarin bayani. Wannan fim an sake shi ne jiya da daddare. Ban samu na fito na yi muku bayani ba sakamakon bana ɗan jin daɗin jikina ne shi yasa. Haka ga wanda suke da ra'ayi akan wannan fim za su iya min magana ta wannan number nawa kamar yadda na saba fito akan bidiyoyi nake yin bayani akan abin da ya shafi fina-finan Indiya Algaita. Ta yadda za ku iya samun fina-finan kamfanin Algaita, kamfanin Yusuf Zamani Record, kamfanin Sultan Factory. Dukkansu za ku iya min magana ta wannan number nawa ko kuma ku min magana ta WhatsApp. Na fi hawa WhatsApp sosai da kan Telegram sosai. Dukkan ku za ku iya min magana ku yi saving number na ku min magana. Wannan fim za mu iya tura muku shi in sha Allah. Hallo kuma har yanzu tsarin mu a buɗe yake na VIP ga wanda suke son su shiga group ɗinmu na VIP. Har yanzu group ɗinmu buɗe yake. Dukkan wanda yake da ra'ayin shiga group namu zai iya min magana domin ya yi min magana ta kan WhatsApp ko kuma ta kan Telegram ta yadda zai iya shiga wannan group namu ya huta da duk wasu fina-finai. Domin muna da fina-finai sama da kusan 4,000 da wani abu a cikin wannan VIP namu. Sannan kuma muna sakin duk wasu sabbin fina-finai.